mafarkin kai ne za ku yi zama gaskiya. Na yi tsaye ko zaune na kasa sukuni, na zuma ne makuwa ke da ke ta tunani, na zaman kurma makaho da baya gani, kirke ni gimbiya hasken zamani. Taho, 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 na fusata da kirke. Masoyi Na'am, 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 zuciya ba bihim, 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 sanka ne kan gaba, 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 karka yi fargaba, fargaba, bamba. ka sani tuntuni, tuni, tuni, ni ba tunanin kake sa zuciya haske. La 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 la. Al-Imash Record. Ƙauna ta bunƙasa ne dace da saurayi, shi mafarkin kai ne za ku yi zama gaskiya. Ki rike ni karki bar ni, ki sani zuciya, ke ce karin kumallo na duka safiya. Ya sahi ba jirani, in ba ki dan bayani, na zo ga ki gani ko na samu sukuni. Ke dai rike mu shallake mu haskake kauna ba ni soyayya tafke. Ƙauna ta bunƙasa ne dace da saurayi, A mafarki na gano mun aure da ni da ke. mai sona kai ne, zaɓi na kai ne, ko a mafarki na mun yi kamanni, a kulawa mun kera sa'anni, babu rabuwa don mai shakuwa, kai ne ɗan uwa a ƙaunar ka na narke. Na hango yan mata ke da ya zuciya ta so, a mafarki na gano mun aure da ni da ke. Ƙauna ta bunƙasa ne dace da saurayi, shi mafarkin kai ne za ku yi zama gaskiya. Al-Imash Record.